soyayyar sayyidul bashari ya maulana ya shugaba ta matayen duniya ke kaɗai ta baki da kishiya yau ma gaban kinan sukuya Muhammadu sarkin yaƙi shairi na Fatima ya Fatima uwa ta gari uwa mai babban guziri ki bani na samu na yi firi ya umma garin in ci gari rahoton yin ajali mai rabo shi ke ta yaba ki sai na zahara uwa mai ki sai da tul'alami sai da nisa'il janna amin sitira a ƙara sitirta mun zuciya na mutu cikin zikiri wata kyautar sayo mulhashari zamba na koran mutane diyar bashari tausaya ki mun albishiri cewa bugana da ke firi na ganki a fili ki muziri ya babara wajen kin ajali mai rabo shi ke ta yabo ki sai na zahara uwa yanni mai kyan hali ba di mama Imam Ali ya dadi ya mu bajali matsayi ta fi asa nazari ga ta wallahi ta fice ga ta da kyawu da murmushi ga ta da kirki ba ta fushi wajen